الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وقد نقل ابن جرير وغيره عن ابن عباس وابن الزبير أنهما كانا يقولان وأنا قصن قصن يسرى قيل في المجد سكن شأن ممت ترك بنتا وأختا wanda ya bar iya da ƙarƙuwa innahu la shay'a li ukhut cewa ƙarƙuwa ba ta da koli to a wajen su li qawli ta'ala amma za mu gani can gaba cewa innimru'un halaka laysa lahu waladun idan mutun ya mutu ba ya da ɗa dan amma cike da ta shiga shi sa suka ce haka walahu uktun yana da yar uwa falahani suma tarak tana da rabin abunda shi mamacin ya bari ala fa idza taraka bintan faqad taraka alwalada yace kai ai in ya bar iya ya bar da suka ce yace falashi al uktun babu komi ga yar'uwa ba a bata amma wa qala fuhumal jamhur jamhur sun saba musu wa qalu suka ce fi hadhihi almas'ala cikin wannan mas'ala da za a mutuwa a bar iya da yar'uwa li binti nisf iya tana da rabi wa in kana wahidatan falahan in ɗaya ce tana da na rabi bil faradi na rabu nata wali ukta a nisul akar ita kuma ƴar'uwa da an ka bari ya da ƴar'uwa tana da rabin abinda aka bari bisa asiri ta ƙarfin gado bi dalilin ghairi hadhihi aya da dalilin wanda ba wannan aya ba wa hadhihi aya nassat an yufrad laha fi hadhihi sura a wannan aya waga sura ce aka wannan ta wannan sura da ta zo haka cewa in yana da da mun lura ko in bai da abun nan in bai da da za a ba ta rabi kenan ba ta wannan aya ba ta warwuri tana da gado kenan wa amma warisataha bi ta'asib tunda ba cikin wannan aya bane abin da yake na samun gadanta na ƙarfin gado fali ma rawahul bukhari daga abin da bukhari ya ruwaito min tariqil aswad ta hanyar aswad kare ce adafi na mu'az bin jabal mu'az bin jabal ya yi mana hukunci ala ahadi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a lokacin annabi annisul bin ya baiwa da aka bar iya da ƙarƙuwa ku lura ko sai ya baiwa iya rabi wa nisul ukut ya ba ƙarƙuwa rabi kuma ala Sulaiman sai Sulaiman ce kadafi na yayi hukunci a cikin mu haka amma wala yam yazkur ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bai ce a zamanin annabi ba kiran ba lokacin annabi bane wa fi sahih al-bukhari aidan an Uzayl bin Sharhabib ala yace su ila abu Musa al-Ash'ari abba Musa al-Ash'ari an tambaye shi ani binati wa banati ibni iya da jikanya ta wajen ɗa mutum ya mutu ya bar iya ya bar jikanya ya bar ƙauƙuwa fa qali yace libinatin nisf iya dai tana da rabi wal uqtin nisf ƴar uwa tana da rabi wati bin mas'ud sosai tabi'u yace ku je wajen ɗan mas'ud da sannu yalla zai bi haka akan haka wasu ila ibn mas'ud fa akbarahu bi qawli abi musa aka tambaye ibn mas'ud game da labari
aka bashi labari da magana a bayansa. Fa kale ce idan na raba haka kadda lutti izan idan kenan na raba na hana mashi kanya na na bace wa ma ana min al muhtadin ban zama ba cikin shiryayyu. Kaje sahaba annabi ko yace a kadi fi ha bi ma qada annabi sallallahu alaihi wasallam yace zan hukunci a cikin sha'anin wanga ga abinda annabi yayi hukunci. Ka gana an ce ai idan ru'una laka laysa laha laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha an-nisf to shi aka nayi sai aka ce wa in ka ran wahidatan diya falaha an kawo zance shi kanya da aka bayyana to ga abinda annabi yayi hukunci. Wa qadan nabiyyu an-nisfu li binti annabi yayi hukunci ya baiwa diya rabin dukiya wa libratil ibni sudus sai yabba jikanya sudus ne wannan takmilatu sulusai shine kammala sulusani bi cikin uku wannan fa in kunin sa fa kasa ya fala hunna sulusa to ai ita jikanya tana daga iya tunda iya ba ta canye dukiya duka kaga sai a hada su sai a ba ta sudus ita kenan jikanya tana da sudus iya tana da rabi sai an kammala su wannan shine cikar sulusani kula lura da wannan ka wasu ba su gane ba wa ma baqiya li ukhti abun da ya rage na kyar uwa ne kenan yanzu ga diya ga jikanya ga kyar uwa sai a kasa dukiyar kashi shida kashi rabi in an raba shi da nawa kenan uku za su samu to yanzu saura uku can ko to yanzu cikin uku din nan sai a dauki daya a ba shi kanya in an hada na sun samu nawa sun samu hudu kashi biyu da an saura yanzu kar uwa ta dauka sulusanin shidda nawa ne hudu fa ataina aba musa fa aka barnahu sai muka zo ma aba musa muka ba shi labari da qawli bin mas'ud da magana dan mas'ud fa qala ce la tasaluni kakku sake tambaya ta ma dama matakar hazal habaru wanga malami fi kuma yana cikin ku sai ci kakku qala tambaya ta wa qawluhu وهو يرثها إن لم يكن لها ولد أي والحق يرث جميع مالها شيء أقوى زي قادي دوتير إرقوصا إذا مات الكلالة انت متهن الكلالة وليس لها ولد بعتد أ ولا والد كما أيوة ولا والد بعتد أبا لأنها لو كان لها والد دا أتيتنا دا أبا lam yarsil aku shay'an an kuwa ba zai gari komai ba fa in furida to idan an ka raba annama ahu mallahu faradu wanda adda gado sirfa ilahi farduhu sai ba dan kuwa gado kan zauji kamar kauwar ta mutu tana da miji yanzu ta mutu ba da ba jika ba uba ba kaza sai ta mutu tana da miji ka gani sai an tsere rabon miji aw akum min ummi ko tana da dan kwalu ummi wanda suka sha nono guda aka daibe nashi sudusi wasu rufal baki ila al akhi sai a juyar da wanda ya rige zuwa ga dan uwa wanda yake shiki nan ku lura da wannan eh wannan ka cikin kashi yanzu hudu ko kuma aka shi sha biyu ni an ga kashi sha biyu yanzu tunda ta mutu ba ta da ba da shi miji yana da nawa yawa shidda gare shi ta gani sai a bashi shidda din shi ko in akwai dan kwalu ummi shi kuma nawa za a bashi guda biyu guda biyu za a bashi to a hudun da ya rage sai dan uwa ya dauka shaqiqi
kun gane da wannan yawa lema su mata fi sayyayin Ali bin Abbas wanda bai gane ba zai tsaye wajen mushi ko ya zo ja alaji anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo mai tsira da amincin Allah kala ce alhiqul fara'id ko abkar da gado bi ahliha ga masu su kenan ko bayar da gado ga masu su fa ma abqat fara'id abun da ya rage na rabo fali aula rajul zakaru wanda ya fi cancanta da shi shine mutum namiji ku bashi abinci garin gado shi da a bashi ya isa nan ko to madad da kuna alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan وقنا زولنا رسولنا ونكرم العزة أما إسمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.